Cuma kamu mau bani buku? Kai, mana? Malam barka ne. Ina kai ne? Malam ina ne? Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya lau malam. To kuma yanzu kai sai ka daina zuwa makaranta yanzu kwana biyu ana ta karatu yana shige ka. Wallahi malam yanayin aiki ne shi yasa ban dawo makaranta Gaskiya amma ina so in dawo. Gaskiya dai a dinka zuwa makaranta. An ji ko? Yanzu kai nan ka bi ka da tayarin zamani yanzu wannan menene dan Allah? An kwaya nan an bacan. Yaran fuska ne. To Allah dai ya shirya. Har yanzu baka jima da sabis ba? Kai Allah ya soke a daina wasa dan Allah a dawo makaranta. Ka ji ko? To madalla. Alaikum salam. Yaro an yi lafiya? Alhamdulillah. Littafi nake so tarashe-tarashen nan. To littafi wanne kala a wace makaranta kake karatu kuma? A makarantar Malam Bashir littafin tarihi nake nema. Ok, shi suke karanta ka faɗa ɗalibansa suna yawan zuwa nan su littafin tarihi. Duk wani tarihi da kake nema a nan ina da. Tarihin su Sayyidina Ali, Sayyidina Umar duk ina da zuwa nan. Za ka samu da duba a nan. Kaga ku matasa ga badar. Tarihin wannan malamin cin dalibu. Wa kenan? A riƙa karantawa. Wa kenan? Tarihin annabi Ibrahim Hudu me za a samu? Ba go ka ɗaru ƙarfinka ba, ai ba su da tsada su da tattafan tarihi. Ɗari ne, amma tun da kai ka ce ɗalibin Malam Bashir ne ko? Za a siya maka da shi, za a yi maka sauƙi. Yanzu ka samu guda uku, ana koyar da su kala-kala a can. Ka samu guda uku sai maka da 200. Ban haɗa ne. To ga wannan ma, ga na Yusufa ga na wannan. Na to ka ba da ɗari. Ai, ɗalibansa suna da biyayya. Malamin na koyar da mutunci. Ni ma da katan nake. Yawwa, kawo sana. Ina godiya malam. Ga mun da shi ba. Ga mun ya san ni. Ga mun da shi. Yawwa.